Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar dai yadda wasu suka sani, wasu kuma ba su sani ba, suna na Rabo, wanda aka fi sani da Kabiru. Ba don komai ba, ina so don Allah ɗan ara mun ɗan lokaci a ɗan ji abin da nake so in sanar, abin da ke damun zuciyata. Ba wai don na isa ba ko kuma ni wani ne, ni ba wani ba ne. Ina so in ɗan tunatar da 'yan uwana 'yan fim, iyayena da yayyina. Ina so in tunatar da su game da yanayin yau kai ne gobe ba kai ba. Ga su nan wanda ake aikin tare da su, yau ka ji wane ya rasu, gobe ka ji wane ya rasu, duk sai ƙarewa ake. Ya kamata masu irin inda ake aibata mu ana ɓatanci, duk da dai mu ma mun sani a cikinmu akwai ɓata gari akwai kuma na gari. Ya kamata a tunatar da nake so na yi ma 'yan uwana 'yan fim, ya kamata a gyara saboda yau kai ne gobe.